wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Haka wanda ya kama wata hanya yana mai neman ilimi a cikinta, Allah zai sauƙaƙa masa hanyar zuwa aljanna. Saboda muhimmancin ilmantar da ɗiya mace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance wa mata rana ta musamman domin karantar da su. A wannan lokaci da muke ciki, hanyoyin neman ilimi sun yawaita. Hanyoyin sun hada da karatu ta yanar gizo ta hanyar amfani da wayoyin hannu da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa, kwamfuta, duk don kusanto da ilimi ga mutane da kuma sauƙaƙa hanyar isa gare shi. Saboda haka ne ma muke farin cikin gabatar muku da Alƙawarir Academy. Alƙawarir Academy makaranta ce ta mata zalla ga dukkan mata a yanar gizo. Cikin sauƙi mace tana daga cikin gidanta kuma da yaren Hausa. Hadafin Alƙawarir Academy koyar da mace musulma abubuwan da bai kamata ta jahilce su ba na addini da kuma wayar mata da kai akan matsaloli da ƙalubalen da suka shafi rayuwarta ta hanyar karantarwa, daurori da kuma tattaunawa. Me ɗaliba za ta koya a Alƙawarir Academy? Ɗaliba za ta koyi mawad guda 6: aqida, tafsir, fiqh, hadisi, sira, nahwu. Tsawon lokacin karatu a Alƙawarir Academy karatu ne na shekara 1, rarrabe zuwa matakai 3: al-mustawa al-awwal, al-mustawa al-thani, al-mustawa al-thalith, kwanaki 3 a sati, kullum muhadara 2. Ta wace hanya ɗaliba za ta riƙa bibiyan karatu? Ɗaliba za ta riƙa bibiyan karatu ta hanyar manhajar Telegram. Menene tsarin jarabawa a Alƙawarir Academy? Duk bayan sati 2 za a riƙa gabatar da test, gwaji ma ɗalibai akan abin da ya gabata. Haka a ƙarshen kowane wata da kuma ƙarshen kowane mataki zuwa matakin gaba. Shin akwai wani sharaɗi kafin yin rijista a Alƙawarir Academy? Sharaɗin shine dagewa da ɗorewa. Kuma ba sharaɗi ba ne sai kina da satifiket na gama wata makaranta, amma ɗaliba ta kasance tana da ido a ilimin addini ko kaɗan ne. Shin akwai shahada ga ɗaliba bayan kammala karatun shekara 1? Za a ba ma kowace ɗaliba shahada a ƙarshen kammala karatunta na shekara guda. Shin akwai kuɗi ne da ɗaliba za ta biya? A'a, makarantar kyauta ce. Lokacin ki kaɗai ake buƙata da mayar da hankali. Alƙawarir Academy, nisa'un ala huɗar rasul.